Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda na yi alkawari zan yi bidiyo na shi wannan sobe yadda za mu yi aiki, yadda za mu samu commission akan abu. Farko nan dai ga page in ka shiga link ɗin ka danna, sai ka zo nan wajen layukan nan guda uku, wannan layukan guda uku menu kenan. So sai ka danna shi, kana taɓa shi zai buɗe maka. In ya buɗe maka already dama ka riga ka yi registration. Wani zai iya nuna mishi login, wani zai iya nuna mishi dashboard, wani zai nuna mishi dashboard. To sai mu taɓa dashboard ɗin. So kamar haka in ya buɗe mana page ɗin, so gashi ya buɗe mana page ɗin. So still kuma sai mu zo nan sama wajen menu kuma sai mu taɓa menu ɗin. So gashi ya buɗe mana. So ga menu ɗin na shi dashboard. So farko abinda za mu yi, za mu zo kan social media. Ya dawo baya. Za mu zo wajen social media rewards. Nan wajen kenan ake nufi. So sai mu danna nan social force rewards. Social force rewards. So kamar haka akwai Snapchat reward, akwai YouTube video, akwai Facebook post, akwai Instagram, akwai TikTok video, akwai Facebook video, akwai Instagram reel. So yanzu wanda za mu shiga a Facebook video. Za mu shiga Facebook video. Shi Facebook video ɗin nan shi ne ke da $50. So sai mu danna wajen $50. Kamar haka in ya buɗe mana. So gashi nan inda za mu zo sai mu taɓa wajen promo video for Facebook. Promo video for Facebook. Kamar haka. So sai mu shiga. So ya buɗe mana dai ga videos ɗin. So yanda abin yake, in ka zo za ka yi zai kai copy ɗin link ɗinka na Facebook. Za ka yi copy link ɗinka. In mun zo nan haka, nan suke nufi inda za mu yi posting ɗin link ɗin na Facebook. Wannan ɗin cycle ɗin, so shi ne suke nufi enter first your video link. So sai mu dawo